shugaba bin nema, ka zo na gan kai duba a zuciyata ba. Abin yaban Allah shugaba bin nema, ka zo na gan kai duba a zuciyata ba. Ubangijin da ya daidaita ba sayawa ba, sufar da ba ta makani a ko'ina nan ba, da kai na jingina ba dan a ce da ni ba, cikar muradin ɗaya ba ɗaya rikidaya ba. Ya Zuljalal kana ji ganin ka bai kau ba, bugun da girji na ke mun ba daidai ba, idan rabo ya rasa ba zai ki kuka ba, saboda raina bai binciken aboki ba. Ai ka sani Allah ban taba kokonto ba, ina ganin sa gani ba irin gani na ba, idan kawai Allah da'iman na tuba, ka kara ba ne yakinin da bai kamar nau ba. Abin yaban Allah shugaba bin nema, ka zo na gan kai duba zuciyata ba, ka kara yarda da Muhammadu ba dan mu ba, adadin yadda yake wajen ka ba iyaka ba, alaisa ya saka su banci ne ɗaya ba, saboda su ai mun ba ya rabona ba. Annabi Muhammadu magafatai ya saukarai kamar gawa, da dakon sauku na zo muku fa'adu taikewa, wurin zama tare da ku ka jawarai masuwa, a sai da Fatima yi wa gazawa sawa. Ana na Fatima Amadu ina kamun kafa ne da kai ni dai, cikin abin da na niyyar ta nufin komai dai, idan ka ce na san komai zai zama daidai, shawuce jani da kai ta gan mu ko can dai. Ahmadul Fardi Gausi ka yarda laika ta kasanta damana, ka bani ikon sarrafa nufin hannuna, wadda hakan zai kai ni zuwa ga ajalina, a tabbata annabi zai kula da bayana. Abin yaban Allah shugaba bin nema, ka zo na gan kai duba zuciyata ba. A basanyin ruyin ka na kaci a kirjina, wani lokacin zafin ka kan kona hanjina, yau baban shewa kara kama nuna, saboda shingen daga ya fi ƙarfi na. Ya baban shehu Assalamu alaika ta kofar da shugaba ka shigo, ya mai gida wallahi yanayin kana hango, tamkar su barkar ke yi ya gani cikin bango, ka taba ni in jakan da gaskiya ƙarshen dango. Allah ya kara maka daraja uban matsayi, sannu da zuwa ya mai mayar da zafi sanyi, tun zuwan ka Muhammad ya canza yanayi, ka ciyar da ni izini in yaban ka ya mai. Wayin
kalala kulkin azumi yabo yayi an karkare magana an kura karshen matsayi daga kanka ya wanda ya dauke nauyin bayi girman ka girman Allah abun akwai nauyi a rasulallahi Lamarka yaran sai rayuwar ka kai ɗaya kwan rabu bai ganin wani bayan ka kuma lulla akamal kai ne madubin Allah gare shi kwal jaltal cikin haka wajen haka sama da ƙasa bariki alif lam mim annaka muhammadul hadi la raiba fika da yarka ba ta daukar madi udallil muhtaqina kai ne ka zama sarari babu shirya ga wani kan mun shiri mujtahi ya Muhammad ka kusanta shugaban kowa Allah na maka maraba bika da gaggawa soyayya ta taba zati a sanda aka bidwa zuwa gare ka masoyi kashe wuta da ruwa abin yaban Allah zuciyar mu kai zafi sanuwa da kai ne zai sanya ya ka kai sanyi babu wata alamun da aka yi ta ba dan kai ba ba wanda zai kubuta idan baka yi ta jalli ba ba za ba yin har ka sauka kofar tuba Allahu al-mu'ti antal qasim baba kafaci da abilabin an taba sarki Allah yana raji yau fa babatin sauki asaburi yana aikinsa ba ya rasa taraki aka taba Muhammadu yanzu ya canja masauki wata uwa bata haifi kamar ya shugabana ba wani suna bai yana karan fi daya ba wani gari bai yi makacin akwai sa ciki ba babu birni da madina ba dan fada ta ba wani bai sama Abubakar ba a masoya ba ba wa wani Umar ba ko da daga aro ba Usmanu kai da yake da shi ba kamar wasu ba Ali shi daga kai ne ido abin duba abin yaban Allah kai aka ba wata soki ba wanda zai zo maka baka ne shugaba annabi ka yarda na so ka so ba na wasa ba ko ya san min daga Abubakar na tuba saboda shi na sani bai taba ko kwanto ba ba san da zan tuna sai ku ban ji kuka ba ina da burin inganta zahiri ni dai ganni gani gaban ka Mamudu kuma sai dai banda sarkin tinkarar ka mutu ta baka dai nake bidar alfarmar ka shugaban daidai abin yaban Allah kai nake wa kukana ka yarda mu gana ko ba zan kara kwana ba annabi Muhammadu na tabbatar da kawon zat sai dai na tsammaci zuwan ka sai labaran ba mu taɓa roƙa a gaban ka ba buƙatar ba'ayar laila hailallahu Muhammadu akbar
أخرج ومن فيدك الجار البهار تموج أحمد يا الأمين محمد عليك السلام دون والمسك يا رجو فمن ديبي داب الجنان ونشر به فهم السكون والكبا والبنفسج ومن وسنه ور الجنان تزينت ومنه تلهن النار تتعجج ومن علمه له العلي وجوده به وعليه القلب والأمر ينسج لذاك سرى والكل موضع عليه فأكرم بخير الخلق من هو أبهج وشق له البدر المنير وأسبلت تمام بودك دائما يتسجسج عليه صلاة الله ثم السلام بها فاز أحبابي وجدي مزعج عليه صلاة الله ثم السلام تهل لسان الدار لا تلجلج عليه صلاة الله ثم السلام صلاة لنا أنوارها تتبلج عليه صلاة الله ثم السلام صلاة بها كل الكروب تفرج عليه مع الآل الكرام وصحبه صلاة وتسليم من الديب أعرج عليك صلاة الله ثم السلام بهنا زمن الأعداء ومن ساوى بارزا عليك صلاة الله ثم السلام يرفع الهادي على كل ما